wannan suna tarihi gare shi. Na ji labari aka ce ko 'yan uku ne. Me ya faru kuma? Kalmar mugu ƙarya ce. Ni ɗaya shi ne gaskiya. Ban gane ba. Ni maraya ne. Wannan azancin nasa ke tafiya da mutane. Dole in sheke shi. Ni za ku kashe? Kun san ma ni dan ina ne? An soke wannan kisan kan domin ba mu san me taka ba. Ni fa dan Maiduguri ne. Kau, zuciyata tana bugawa da sauri. Ni ma a wannan halin nake. Tunda ka gayyace ni India dole na je ai. Ni yayi ka kadai na gayyata ba kai ba malam. Ta kare ma dan bayan gari. Kai rangila masta. Lafiya kana kuka? Kuka ma ba za a bari ne a cikin salama ba?